ina na farko da Ibro shine fim ina na farko gaba ɗaya aka ne. Tun da na shiga fim sai na gane fim sana'a ce kamar kowace sana'a. Kawai dai abin da na fahimta shine idan ka ɗauke ta da muhimmanci to za ta tafi da kai da muhimmanci. Da ina ɗaukar nauyi amma sai dai in ba wa producer kuɗi na in ce ga kuɗi na a shirya min ni na ɗauki nauyi. To sai na ga daga baya shiryawa ma ai zan iya. Me zai hana dukkan haɗa a ranga yi? To shi yasa yanzu ina shirya nawa kuma ina shirya na wasu. Na shirya kukan kurciya, na shirya sarauniya, na shirya mero, na shirya wani sirrin, na shirya igiyar kaddara, suna dai da dan yawa gaskiya. Kawai dai ina ji a raina cewa zan iya ne. Ina ba wa kaina courage din cewa duk abinda namiji an ce da ma what man can do a woman can do better. To ni ma ina ji a raina abinda namiji zai yi kawai ni ma zan iya. Labarin daji ya fi daɗi saboda duk ya irin wa'annan wahalhalun da kake dole sai an kalle ka kuma sai an tausaya maka. Shi kuma labarin falo normally an riga an saba da ganin irinsa ba a fiye tausaya wa ɗan kallo gaskiya a cikin shi. Dan ma'aikacin gwamnati zai tashi karfe 8 ya tafi office ko? To haka ni ma kaga ina da office ina tunda muna da kamfani Writer Multimedia, bayan nan kuma akwai kamfani na ni kaina Hannatu Concept. To idan ina da aiki wani sai amma ni karfe 7 nake baro gidan mu in fito. Zo office ina saboda in ga mutanen da za su zo za mu shirya za mu tafi aiki ba na san maybe a wuce karfe 8 ko karfe 9. To dole ni sai na riga kowa fitowa. Yawancin yan matan da zaka ga an kama ana ce musu yan iska ba yan fim bane. Mata da yawa za su zo kawai dai sun samu dan ID card din su dai su rubuta sunan sun ce su artist ne a cikin ID card din. Za su ringa yawo da su. An samu wannan cases din da yawa. Zaka ga mace an kama ta. Kawai za ta ce ita yar fim ce. Kuma an ka bibiya mu ba mu san ta ba taba shigowa ma cikin sana'ar mu ba. Batun aure insha Allah an kusa aure. Idan lokacin da aka ce yau Hannatu Bashir ta aure zan haƙura da harkar fim. Idan ma akwai abin da zan iya harkar fim bai wuce in ɗauki nauyi ba. In ba da kuɗi na a je a shirya min idan an gama a saida min a kawo min kuɗi na gida. Saboda kowace mace tana so a ce tana gidanta da iyalanta kuma tana kula da su. Idan ina da miji yanzu idan na yi aure kaga idan ina da aiki dole zan fito da safe waye zai kula da shi. Idan kuma na fara tara 'ya'ya waye zai kula min da 'ya'ya. Kaga dole sai dan hakuran ya abu daya shine kawai. Kuma kaga fim din mu ba iya Kano muke yi ba, muna iya tafiya wani garuruwan mu. To ina da miji na zai bani ne in tafi wani garin, in tafi in je in kwana 5 kwana 10 mun tafi shooting. Kaga ai abu ne da kamar wuya. Ni da gaskiya zaman aure ya fiye min kuɗin da zan samu kuma ya fiye min komai da komai ma.